Salamun alaika shugaban ma'aika. Salamun alaika shugaban ma'aika. Salamun alaika shugaban ma'aika. Kai na sa farko sarki Ubangiji na, sarkin da ya yi halittu shi ya yi wata da rana. Rabbana yabo ne yau zan wa annabi na, sayyidul wujudi kuma shugaban ma'aika. Rabbana salatinka wanda ba iyaka, tattara kaninka girma ga dawwamarka. Musu da fama aiki da ya samu ke biya ka, duk cikin makamai kaunarsa ce iyaka. Abin nufi ma'aikin nan shugaban halittu, rayuwar na raye arzikin matattu. Shi ya baiwa mai nema dausayin fitattu, shi kadai nake so a yabansa ne na zautu. Rabbana da alaye tun da ban shige ba, cikin sasan habbai su ma ba zan bari ba. Ba na manta shehun ne har da gausu ba.